بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا اما بعد جماعه المسلمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله اكبر منا غودي ما الله تعالى مي كوا مي كومي مي ايكو ابو صادقن كومي الله دي ساكي تترامو ا wannan masallaci mai tarin albarka masallacin sabilul huda anan unguwar gawan katare da magaram lokacin da zamu ci gaba da tafsirin mu a cikin alqur'ani mai girma idan ku manta ba muna cikin suratu hud wanda zamu tashi kan aya ta 97 insha Allah yau muna ɗaya da watan jumadal akhir shekara ta 1438 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina wanda daidai da 28 da watan fabrair shekara ta 2017 miladiya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda zamu faɗi Allah sa albarka a cikin shi wannan sura kamar yadda kuka sani kamar yadda muka yi bayani da ya huce sura ce makkiya wadda al'ada surori makkiya suna karantar da mutane tsantsan tauhidi na Allah subhanahu wa ta'ala abinda dan wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halice mu kamu mu fara akwai wata alfalaka suwa alfalkanuwa wadda ya kamata a yi ta domin da yawa mutane sun ɗimo ta a wannan ƴan kwanuka da yawa mutane sun shiga cikin ɗimuwa wanda aka ce wai annabi Muhammad ya bayyana a mata mai abubuwa wai hal a radio abubuwa a tele abubuwa a wasa ko ina zancen ake duk duniya ana cewa wai a ƙasar Niger a garin mata mai ƙauyen mata mai a wani masallaci wai rasulullahi ya bayyana hadda iyalin shi sai suka tattaro wasu mutane suka shiga suna ta zikiri suna la ilaha illallah su diwa suna ta nuna sama wani haske ne a sama gashi nan wai rasulullahi ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan shine ake ciki a yanzu wanda ya kamata duk dan musulmi ya sani tozartar da rasulullahi ne yin wannan magana yarda da wannan magana jahilai ne suke batar da jahilai Allah raba mu da jahilci amin ya rabbi ku duba kwanaki shekara da suka huce lokacin da wata jarida a kasar Turai kasar Faransa ta yi caricature na rasulullah ku duba yadda duniya ta tashi yadda musulmin duniya suka tashi suka yi ta mai da martani wai sai gashi mu a cikin mu musulmi a cikin tukunyar musulmin wai an samu wasu damalmalallun mutane wanda wai hazzar su ce wai hoton annabi wai ya bayyana wai a masallaci rasulullahi yake cewa man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar duk wanda ya mun ƙarya da gangam ya nemi mazammin shi a wuta tun a nan duniya la shakka wannan zance ƙarya ne kuma mutane wai manya suke ta tambaya daga kasashe dama daga nan Afirka an bugo mana wai abin nan na mata mai da gaske ne abin takeici abin mamaki ka rasa mami zaka ce wasu jama'a suna cewa wai haske ne aka haska musu irin wannan na lazar kun san irin lazar wasu hutulu ne totilan wanda ake yi kwanan nan wanda in ka haska baka ganin mutumin ma da ya hasko dan baka ganin shi zaga can hoton wani zaga wani ta bada hoton Saddam Hussein ko wani hoton shugaban Amerika ko wani hoton wane ne kuma Kaddafi duka da sauransu aka samu wani wanda ya dade a ƙasar Najeriya wani dalibi ne yayi karatu wanda yake batacce dan tsugu ya zo yayi wannan abubuwan da ya tattara mutane a yanzu zancen da muke muku yanzu da marice ma an kawo mu bayani cewa masallacin an rihe shi hukuma kuma suna neman mutumin ana bincike akan wannan mutumin saboda ya tozartar da jama'a ya kulla ma rasulullahi ƙarya saboda haka duk wanda ya ji wannan magana a lokacin take yakin mai ya mai da raddi tozartarwa annabi ce yarda da wannan abun ka nemi mazamninka a wuta tun kana duniya subhanallah ai wannan musiba ce sai su zo su yi foundation na kirki sai su dora ƙarya ɗari a sama
menene fondation din da suka yi ai annabi ya bayyana hal an yi hira da shi yana rantsuwa da Allah ko mutum yana cewa annabi ya ce a yawaita mishi salati karshen duniya yazo ai ta istighfari to sai wannan abun da aka na shirme ya bayyana zamu yi ta istighfari da salatin annabi sallallahu kullun salati muke ma rasulullahi tukuru kullun neman istighfari muke muna neman Allah ya gafarta mana muna tuba ga Allah subhanahu wataala sannan kuma karshen duniya tun zamanin annabi shekara 1438 kauran shi ma aka sabko mu sura tukunkun aka ce mu kiyama ta kusan iktarabati sa'atu wa shaqqal qamar kiyama ta kusan to gashi hawwata ya tsage alama kullun a cikin kusancin muke annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna hannayen shi guda biyu tsotsin shi masu girma da yatsan shi wanda tayi tsawon da wanda take makusanciyarta yace bu'ithu ana wa sa'atika hatai yake nuna yace a aiko ni da ni da tashin kiyama kamar yatsotsin nan nashi guda biyu wanda daya tahi daya kamar da gaba guda kamar haka ne ne tsakanin Allahu akbar kowa ya san a karshen duniya muke kowa ya san istighfari muke kowa ya san salatin annabi muke sallallahu alaihi wasallam ya kamata mu dina ya ɗan uwa musulmi ya kamata mu dina sai wasu can sun yi mu tashi tukuru mu yi ta maida musu martani kuma a cikin mu ɗan tsubu da jahilai su yi ta soka ma annabi magana kuma muna kallon su ya kamata mu maida musu martani mu karantar da su mu nuna musu ƙarya ce suke jama'a ta duniya yanzu sun sama mata mai ido duniya kowa ce ake mata mai sun kirkiro sabon jahilci full a cikin ledashi la hawla wala quwwata illa billah za mu ci gaba da karatunmu ku duba inda jahilci yake kai mutane ya shigo cikin musulmin ya ragalgaza su cikin masu addini ya ragalgaza su in kai tsoro kake kaffa da addininka yazo kuma in jahili ne kai kana aqida kana komi sai azo a sa maka riya shi shedan binka yake daga abin da kake so yake bi ya fadda ka in kai addini kake so ka shiga addininka da kyau da aqida mai kyau sai zai cusa maka riya ka dinga nuna ma mutane aikinka to sai an yi a hankali daga ko ina shedan yana da hanyar da zai shiga ya batar da mutum sai addu'a kai ta roƙon Allah Allah raba ka da kai ne shi amin zamu tashi in Allah ya yarda aya ta 98 97 mi Allah ya ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa laqad arsalna musa bi ayatina wa sulqanin mubin إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد الله سبحانه وتعالى bayan ya bamu bayani daki kuduba tun harkon sure da aka bamu bayanin annabi Nuhu da irin mutanen shi da suka tabalbalce Allah ya halaka su aka bamu bayanin Adawa da suka tabalbalce Allah ya halaka su ya bar annabin Adul Awwal da Adul Thani wanda ake ce ma Samudawa aka ba mu bayanin annabi Ibrahim aka ba mu bayanin annabi Lutu duka cikin wannan sura mun gansu ko duka yanda Allah ya halakar da su da suka kebe ma'aikin da Allah ya aiko musu yanzu kuma Allah zai ba mu labarin annabi Musa duka cikin wannan sura Allah subhanahu wataala yake ce mana walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin hakika mun aiko Musa Allah ya aiko annabi Musa bi ayatina yace da ayoyinmu wa sultanin mubin da hujjoji mabayyana arsalna ya zama manzo in an ce rasul ma'aiki kuma nabi annabi annabi Musa annabi ne ma'aiki amma akwai annabawa wanda ba ma'aika ba a nan gurin akwai ta mas'ala wanda kowa ya kamata ya fahimce ta da yawa suna kuskure menene bambancin annabi da ma'aiki wasu suna ganin cewa wai annabi bai wa'azi a'a ba haka ne ba dukkanin su wa'azi suke yi kiran mutane suke gaba ɗayan su duk annabin da yazo wanda jibrilu yazo ya gaya mishi shi annabi ne to yayi ta ki an aiko shi ne yayi ta kiran mutanen garin su da al'umma gaba ɗaya yayi ta kiran su zuwa aqida ta tauhid duka da annabi da ma'aiki dukkan su kira suke zuwa ga Allah
To menene bambancin nasu? Bambanci ɗaya ne. In an ce manzo ma'aiki shine wanda yazo da sabon aike daga sama. Risala sabuwa daga sama. Yanzu misali zamanin Annabi Isa, wani littafi Allah ya aiko shi da shi shine Injila ko? Injila ko? Allah ya aiko shi da Injila, littafi ne na sama ko? Da za a samu wasu annabawa daga Isa zuwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun san akwai tayu akwai wasu annabawa, ba mu san su ba. Allah subhanahu wataala ba duka annabawan ba ya gaya mana, saboda a cikin Qur'ani ta minhum man qasasnahum alayhi wa minhum man lam naqsasuhum alayhi. Daga cikin annabawan akwai wanda mun baka labarinsu, daga cikinsu akwai wanda ba mu gaya maka ba. Tayu a tsakanin akwai wasu annabawan da Allah bai gaya mana ba. Tayu tsakanin Musa da Isa akwai annabawan da ba su gaya Allah bai gaya mana ba. To amma wannan annabawan in sun zo suna kira ne akan littafin da yake bayansu. Amma dukkansu da annabi da ma'aiki duka kira su. Kowanne. Babu zancen da ake cewa wai an aiko shi gurin shi shi ɗaya ko gurin shi da shi da matar shi, wannan zance ne bai taso ba. Ba shi bane ba zancen da yake tsakanin bambancin da ke tsakanin annabi da ma'aiki. Kowane annabi, kowane ma'aiki, Allah ya aiko shi ya kiran al'umma zuwa kalimatu la ilaha illallah. Gaba ɗaya su bautata ma Allah shi kaɗai. Bambanci ɗaya ne, ma'aiki ya zo da sabon aike daga sama. Wanda ya zo da sabuwar risala wadda ta shahe risalar waccan ta baya. An zo da annabi Musa, ya zo da Attaura. Duk annabawan da suka zo tsakanin Musa da Isa suna kira ne akan Attaura. Har zuwa Isa ya zo da sabon aike, ya zama manzo, an shahe Attaura. An fahimta da kyau ko? Daga annabi Isa zuwa annabi Muhammad, ko da an aiko wasu annabawa suna kira ne akan Injila. Hazawa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an shahi Injila, ya zo da sabon aiki. Kun ji bambancin kadai tsakanin ma'aiki da manzo? Amma dukkaninsu kira suke zuwa ga Allah, dukkaninsu wa'azi suke, dukkaninsu kira suke zuwa ga kalimatu la ilaha illallah. Allah ya ce laqad arsalna Musa ila qaumi, mun aiko Musa zuwa ayatina da ayoyinmu. Shin kun san annabi Musa a nan Misr ne Allah ya aiko shi? Egypt, kasar Misr nan cikin Afirka nan ne yazo suka yi gugurmiya da Fir'auna. Fir'auna shine ake cewa Farawan sune a yanzu a cikin histoire en lokal da sun sani a cewa Ramses. Akwai Ramses I, Ramses II, Ramses III, Ramses IV, Ramses III, ga sunan duka Farawan suke ne wanda ya mallaki Misr. To wanda ake tsammanin shine na Musa shine Ramses IV. Ana zuwa ziyara, ana zuwa ana gani, suna cewa shine Allahu alam, saboda Allah ya bar shi aya ce ga mutane wanda suke baya. A nan khilaf ne na malaman tafsir, wasu suka ce dan su kadai ko ku hammu bayan mu, saboda akwai gawawwakin su ƴan Misr da suke sa mai kanwa su aje mutum ya zama ya kushe sai ana kallon shi. Allahu alam shine ko ba shi bane. Ala kullu hal, a nan Egypt ne Allah ya aiko annabi Musa suka yi gwagwarmaya da shi da Fir'auna. Annabi Musa ya yi kira Fir'auna. Fir'auna ya kiya. Fir'auna wa mala'ihi da manyan mutanen shi, sojojin shi na kusa da shi, sai abin da ya ci. Daga ƙarshen su ma caye shi ne Ubangijin talikan shi Fir'auna. Annabi Musa Allah ya aiko shi da ayoyi daki fi tisai ayati. Ayoyi guda tara wanda aka nuna musu cewa lalle Allah shi ne. Na farkon ayar mecece ita ce At-Tufan. At-Tufan ruwa wanda yake shi ne wanda zai zo ya rosa ginnai, ya rosa, ya cinye kayan gona, a yi ambaliya ta ruwa. Ku duba kasashen da kuke gani a yanzu, ko wasu kasashen da za a sa an kawo su misali, an gwado su, ruwa ya cinye ku ga mutane abin tausayi. To haka Allah ya jarabce su da ruwa, ake ta maka musu ruwa mamakon ruwa. Da ruwa yayi yawa sai suka gano cewa ai Allah na annabi Musa, in annabi Musa ya roke shi zai tsaye da ruwan. Ka duba ba, kafuri ne, kafire ne ba. Suka ce Musa, ka roƙa mu Ubangijin naka, in ya tsaida mu ruwan wannan mu mun yi imani da kai. Kun yi imani, mun yi imani. Annabi Musa ya roƙi Allah, ruwa ya tsaya, kuma suka koma kafurcinsu. Suka nanace akan kafurcinsu. Sai Allah ya aiko aya ta biyu. Ita ce mine? Ita ce jarat, fara.
idan an ce jarad wani kwari ne ba sai fara ta mu gonan wani kwari ne fuka-fukin shi guda shida sannan kuma launin shi masara da ja a cakule sannan kuma abincin shi shine kwayoyi na abinci lokacin da ya fara shi zai cinye sai kayan gonan ku ya nana sai zo ya cinye kirkin filiran in za su wuce kwarin za ku ga kamar lumshi a kwari ne na azaba kawai in za su wuce kamar an yi lumshi a garin haka za su wuce inda suka sauka kuma kanda sahi shikenan sun gama da gurin kawai sun cinye kawai Allah ya jarabce su da wannan suka roki annabi Musa ya Musa suke cewa ka roƙa mu Allah naka in har ya kwarin wannan suka tahi suka bar mu abincin mu suka bar mu da kanmu za mu yi imani da shi ku duba kahuriyan da ya kahurci yanda yake nana cewa a zuciyar mutane annabi Musa ya roki Allah kwari suka tahi hallau suka ci gaba da kahurcin su su kuma suka nana ce sai Allah subhanahu wataala hallau ya ƙara jarabtar su da mi da kummala kwalkwata kwalkwata ta jiki da kai da hamata da cikin kaya ko ina kwalkwata kawai ga cizo da sauransu a wata ruwaya hal ana cewa ko da yake irin Isra'iliya ce bata tabbata ba ko tuhuwa ka kahudda ka rata ya a ranar can gurin kwalkwata za ta riga ya ka shigo ba inuwa kwalkwata kawai a jikinka da hamata da ko'ina kwalkwata da adaninsu suna ƙasusa kawai kwalkwata ce ta musiba kawai Allah ya jarabce su da ita suka zo suka gaya ma hallo annabi Musa haka aka dinga tahiya in ya ce musu kun yi imani su ya roki Allah kuma kwalkwata ta tahi hallo suka koma kan kawarce su hallo Allah ya jarabce su da dafa dai kwado ko'ina kwaɗi ne ka buɗe randa zaka sha ruwa kwaɗi ne a ciki shin huɗaye suka zo zaka kwanta kwaɗi ne kwa suna tahi ko'ina in zaka wuce gashi ko da sulfi kaga musamman yanzu mata inda suke tsoron kwado a cikin maza akwai mai kama kwado haka ko ka iya kama shi kwaɗi Allah ya jarabce su da shi ko ina kwado ne haka Allah ya jarabta su ya ta jarabta su amma sai su koma su nanace kuma Allah ya jarabce su da jini ruwan nasu gwari ka liƙe ka kasa numfashi in zai dole sai ka sha iya jini komi ya koma jini ruwa amma dukkan wannan jarabta da ake banda mutanen annabi Musa waɗanda suka yi imani bisu ji subhanallah ayoyi guda tara annabi Musa ga hannun shi da yake tartsatsatsi in ya maida ya koma ga sandan shi in ya mai ajiye ta koma maciji da sauransu duk suka kiya saboda ni kafirci ya mamaye su kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun zakatansu ta yi tsatsa dangane da abin da suke aikatawa zunubi yana kira zunubi idan mutum ya yi zunubi daya bai wanke shi ba da gaugawa sai ya kira wani sai ya kara shi kuma zunubi wata nukuta ce sauda bakin dashi ne yake zawa ya hau zuciyarka in ya karu ya daso kamun a ce miye zuciyar ta lullube baki kirin ta koma ran ta yi tsatsa zuciyarka ta yi tsatsa da abin da kake aikatawa saboda haka annabi ya ce mana duk wanda ya sabu Allah maza kuma ya je ya aikin alheri maza inda ya ce wattabi sayyiati hasanati tamhuha Allahu akbar ka bi mugun aiki da aiki mai kyau sai ka shahe shi idan shaydan ya kada ka kai mugun abu maza ka samu wani abu wanda Allah yake so ka je ka yi sai ka shahe wannan zunubin da gaugawa mina ne wanda Allah yake so sadar da zumunci ka je ka yi biyayya ga uwayenka ka je ka yi sadaka ko ka yi sallah ko ka yi wani azumi ko ka yi duk abu kai ka san abin da Allah yake so ka je ka yi abin da Allah yake so sai ka shahe zunubin wannan da gaugawa Allah ya ce mun aiko annabi Musa da ayoyinmu kala-kala wa sultanin mubin da hujjoji mabayyana zuwa ila fir'auna wa mala'ihi zuwa ga fir'auna da manya-manyan jigogin nashi na kusa da shi in an ce mala su ne 'yan shawara na kusa manya-manyan abokai wanda ake tare da su amma ba su sa shi kan hanyar kirki fattaba'u amara fir'aun sai suka bi al'amarin fir'auna jama'ar gaba ɗaya suka bi al'amarin fir'auna Allah ya ce wa ma amru fir'auna bi rashid al'amarin fir'auna babu shari'a a cikin shi ko ɗaya hallaka ce wanda take ita ce daga ƙarshe kuma yaya za a yi ya kadumu qaumahu
يقدر قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. الله سبحانه وتعالى كن سم ران القيامة يوم القيامة ران القيامة فأوردهم النار يكون قطع سكون قطع النار وطع أشاهد سو وطع أتكين أتكين وطع وبئس الورد المورود tir ya munana wannan abin da za su konkwada na wuta kun san ranar kiyama layi layi ne in layin ɗan girman kai kake su fir'auna gashi nan fir'auna a gaba da ɗan girman kai suna biye da shi in layin masu kuɗi kake wanda suka ki hudda zakka suka yi babakere sun danne sai a saka bayan su hamana shine wanda Allah ya bashi dukiya ɗan ƙaruna Allah ya fita alaiki Karuna za a saka jerin Karuna shine wanda Allah ya bashi dukiya wanda dan kilan na bude taskokin shi laftin raqumi 70 dan kilan wannan 35 laftin raqumi latanu wannan dan kilan wanda za a bude laftin raquma ne to ina ga kwadan ina kuma da dukiya da take ciki Allahu akbar Allah ya bashi dukiya dukiya wadda take ita ce shine dan Karuna Allah ya bashi dukiya ya shimfida mishi arziki amma da ya butulce yayi fito na fito da annabin Allah shi ma an halakar da shi da dukiyar shi gaba daya Allah ba dukiyar ka ba yake so ka zo ka bishi yake so Allahu akbar to haka ne za ta yi haka fir'auna shi ma haka zai taho tare da duk masu girman kai da manyan dabutu wanda suka ce su Allah ne a rayuwarsa duniya duk sai a aure da kuma nar aje a zuba su cikin wuta a konkwada musu wuta sai kaka gaba wa utbi'u fi hadhihi la'natan wa yawm al-qiyamah wa bi'sal rifdul marfud Allah subhanahu wa ta'ala yace wa utbi'u fi hadhihi la'natan anan duniya an bi su da la'anta Allah ya la'ance su bancin azabar da aka musu kowa san tarihin da aka halaka da fir'auna ko a cikin ruwa kuma Allah ya tsamo shi al-yawmun najika bi badanika li takuna liman khalfaka aya yau zamu tsayar da kai da jikinka mu huddo ganga jikin naka kowa ya ganka ka mutu dan ka zaman to aya da wanda suke bayan ka wata ruwaya suna cewa fir'auna ya iya ruwa in aka ce an kashe shi a ruwa ba duka mutane za su yarda domin hal antarnama yake yi a kulle shi a nasa shi ruwa ya fito a kulle shi a nasa shi ruwa kuma ya fito ya iya ruwa yanda ya kamata kenan aka ce an hallaka shi a ruwa busayar raba to sai Allah ya huddo shi kowa ya zo ya gan shi ga yanan amince ya mutu fir'auna ne abubuwan da suke bauta ma na manyan gumakai bai musu amfanin komai ba kuma bancin hallakar da su da aka yi Allah kuma ya tsine musu albarka ya tsine musu la'anta Allah ya la'ance su tun a nan duniya saboda ɓannar da suka yi sai Allah ya ce wa yawmal qiyamati hallau a ranar kiyama za a ƙara tsine musu albarka a la'ancinsu la'anta nawa kenan tsinuwa biyu za a musu ɗaya a nan duniya ɗaya a lahira sai Allah ya ce bi'sar ridful marfud tir ya munana da wannan abokantaka ta tsinuwa ga tsinuwa sun gaba a kanka wannan abu ya munana sai kaka gaba ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد الله سبحانه وتعالى يأتي ذلك كن قد كنن قرن كأن الله بار النبي نوى ونن سورة تبام حزوى ونن قرن دا النب نوه دا آداوى دا ثمودوى دا إبراهيم دا لوط da Musa duka mun gan su a cikin wannan sura mun ga bayanin su da irin aikin da suke yi da irin kuma yanda Allah ya halakar da mutanen da basu bi shi ba to wannan abun gaba daya yanzu an komo kan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce mai zalika wannan gaba daya min anba'il qura naqsuhu alaik labari ne na manyan burane na ƙaryoyi waɗanda muke baka su labarin ai bakka nan aka yi amma daga cikinsu min haƙa'imun wa hasid akwai wanda ginnansu da kuhaiƙinsu
gashi nan ka'imun ana gani har yanzu, kuma akwai wanda ya roshe, akwai ka'imun wanda ana gani kamar Midanin Saleh a ƙasar Saudiya. An kashe akwai wani wuri wanda an kewaye shi ana cewa Midanin Saleh, dashi ne wanda yake shi ne masu yawon bude ido suna zuwa suna gani duk abubuwa da irin wasu kaskwayensu da me a kewaye yake, nan ne Midanin Saleh inda aka halakar da su, yana nan a ƙasar Saudiya. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutane su dinga in kaje wurin mace akai ka huce, sai wasu ƴan kasashen waje suke zuwa wanda musulunci ba san ba hadisi, mu ta akai mun je ma ka huce da gaugawa ka tayyaka gurin da aka musu azaba ne, bai zaka tsaya ka kalla, an halakar da su magana ta kare. Kuma ai ana samun irin wannan yanhituna aljibala buyuta ba, kuna ganin shi ba ta cikin internet irin gidaje a cikin dutse yadda suka yi tsahin gidajen wannan, wannan duka ka'imun ne wanda athar din su ne, gurbobin su ne, kuma wahasid wanda Allah ya halakar da su sun bace shikenan babu su, magana ta kare dille inda suka yi an halakar da su. Sai kaka gaba, wama zalamnahum walakin zalamu anfusahum fama أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. الله Allah ya ce mana wa ma zalamnahum, subhanallah, Allah baya zalunci, wa ma zalamnahum ai ba mun halakar da su bane ba akan bu su cancanta ba a halakar da su sai zamanto mun zalunce su. Allah ya ce ba mu zalunce su ba, Allah baya zalunci. Ko da yaushe a cikin hadisin wannan muna bayanin cewa kalmomi guda uku da Allah ya faɗi akan zalunci, kowace ɗaya ta isa ta haramta zalimci, kowace ɗaya da ita ɗaya aka bar mu da ita ta isa ta haramta zalimci, amma Allah ya jera su su uku a hadisi, a hadisul qudsi. Allahu akbar. Allah ya ce ya ibadi, ya bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta zalimci a kaina. To da daga nan Allah ya tsaya kaka, kai ka yi zalimci, shi gaba ɗaya ya ce ya haramta zalimci a kan shi. Allah ya ci gaba da cewa waj'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya shi haramun ne a tsakaninku. Kun ga wannan kalmar ita ma da ita ɗaya aka bari a tsaye take da gindinta. Idan Allah ya ce na sanya zalunci a tsakaninku haramun, shikenan magana ta kare. Ta uku ya biyo baya ya mai kashedi ya ce fala tu zalimu, kashedinku kar ba ku yi zalunci. Kaga ka gani, inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tuzalimu, na haramta zalunci a kaina, na sanya shi a gurinku haramun ne, ka shaidinku kar ku yi zalunci. Magana uku a guri guda duk akan zalunci, saboda haka mu nisanci zalunci. Allah ya ce ba mun azabtar da su bane akan bu su cancanta ba, a'a, bannan da suke sun cancanta a azabtar da su ne, saboda haka wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin zalamu anfusahum, amma kansu suka zalimta, kansu suka cutar. Duk cuta in ka yi ta kai baka sani ba lokacin da kake yin ta kake jin daɗi, amma ina daga ƙarshe kaga bayanin da akan ka zai dawo. In zunubi ne ka yi lokacin da kake yin shi kake ɗan jin daɗin ka, ko zai tahiye shi daɗin ya ƙare, kuma zunubin yana nan. Duk daɗi in ya zo ma a tsakanin biyu ne, imma na haramun imma na halak, kuma dukkansu bacewa za su yi, kuma gurbinsu duk kowane gurbin shi yana nan, na haramun zunubin shi yana nan, na halak ladan shi yana nan. Allahu akbar. A gare baka yi na halak ɗin ladan ya zauna, amma ɗan jin daɗin na ɗan lokacin wa gushewa zai yi, za ka yi ka ji daɗin ka huce, amma kuma zunubin yana nan. In na halak ne kuma za ka yi ka ji daɗin ya gushe halau, shi ma gushewa yake, amma me ladan yana nan. Ladin yana, saboda haka walakin kanu anfusahum yazlumun, Allah ya ce walakin zalamu anfusahum, su suka zalunci kansu da kansu, su annabawan suka ce kada su yi suka yi. Saboda haka fama agnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillah,
bace suke ba manya-manyan iyayen gidan nasu allolin nasu su ma suna Allah ma yana yi su ma suna yi to ina suke a yanzu lokacin da za a halakar da su lokacin birnin Sudum da Allah ya sa mala'ika ya jirge shi gaba daya lokacin da aka daga shi gaba daya za a juye ina manya-manyan gumin kansu tare mana ina aljannin da suke bi su zo su hana mala'ikan mana sun watse sun tsere aljannu wa tsoron mala'iku suke na'am a tsoron su suke yanda ya kamata bakara ta ba tarihin gazawatu badar gazawatu badar shedan da yazo je shiga cikin kahurai aka zo da shi yace wa inni sharu lakum yau ni makwabcinku ne fa la galiba lakum babu mai rijayanku aka shigo da dawakan shi na aljannu suna bisa dawakai suka tura kahurai aka zo sai ga Allah ya turo mala'iku su kama ma musulmi Allahu akbar da ya daga ido ya gansu sarai mala'iku ne ya san su sarai sai juya mutanen shi suka bi shi chaimi ne inni akhafu Allah inni ara ma la tarfa inni ina ga abinda kuka gani inni akhafu Allah rabbul alamin tsoran Allah nake ubangijin talibai Allahu akbar shedan ne wai yake wadin wannan ya juya ya zabga da gudu da tsere da mutanen shi da mallan daga sun bace shi kenan yo anan tuwon da yazo yake kashe shi sai mala'ikun da kashe su zasu magana ta kare suka tsere yace inni ara ma la tarfa ni ina ga abinda kuka gani ni ina tsoran Allah ubangijin talibai ya juya ya bada baya tsere su aljannu sun suke ganin mu bumu ganin su kuma suna ganin mala'iku tsakanin su shi ya gansu ya san su mala'iku ne mu ma mun ba dan kwakwanya da take idanuwan mu ba wanda take ni'ima ce kuma a gare mu ai da duk abin da ya gitta mun ganshi ni'ima ce a gare mu da za a yaye mana kwakwanya da take idanuwan mu duk abin da zai gitta ka ganshi a kwakwalo ku ba ta iya dauka sai mana sassa ka lauka leko ka ga wani da kafa ɗaya yana langa yana tsan ya wuce da gudu ko ka ga wani mai kurab ya zo ganin zai shige ka zai shige ka goce kaka ai ni'ima ce Allah ya mana da bun mu ganin wasu abubuwan da muke rayuwa tare da su ni'ima ce a gare mu a tsare mu su kai dai kai ta roƙon Allah ya raba ka da bala'i can su je su yi abin su rendezvous yawmal qiyama an gane ko busu yi musu amfanin komi ba fa ma agnat anhum alihatuhum iyayen gidan nan nasu busu musu amfanin komi ba allati yad'una min dunillah wannan wanda suke kira ba Allah ba su kai musu madara su yi musu yanka su yi menene a yanka jambun suru a kai horon goro a yi kiran cancana masa sau maja ciki dan gajere sasara kure dan go da kira su komi ba sa iya komi ba sa iya min dunillahi wanda ba Allah ba kai hukuncin Allah yana burge mutane musamman musulmi Allahu akbar ku duba duk ka je ka yi da abin da zaka yi da sai shi in ya yarda abin zai tabbata duk abin da zaka yi kai sai ya yarda abin zai tabbata in alkhairi ne sai ya yarda in sharri ne sai shi in ya yarda duk abin da zaka kukkulla ka je ka kulla bai yarda ba abin bai yi Allahu akbar hukuncin Allah ke gaskiya sai Allah ya ce mi lamma jaa amru rabbik yayin da al'amarin ubangijinka ya zo ya Muhammadu na a kashe su yayin da arete ya sabko final na a durmiyar da su wannan iyayen gidan duk musu amfanin komai ba dama in ba hauka ba ka sassaka abin da hannunka ka dinga roƙon shebo ta ta maka to wai a yanzu ku duba su can sassaka ce suke bi suna bota ma mu kuma a yanzu za ka samu abubuwa wanda yake halitta ne mutum yana musu abin da ake ma halitta abin da ake ma mahalicci abu biyu ne darasin da ya wuce mun yi bayanin shi in ba kai ba ne mahalicci to halittarka aka yi da mahalicci da halitta ne kuma abinda ake ma mahalicci ba a ma halitta al'uwal halitta kowane ne shi halitta ne abinda zai kama mahalicci halitta al'uwal halitta bata isa ba kamata kowace ce ya kasance mala'iku ne annabawa ne mutane ne saura aljani ne dabba ce tsuntsu ne ruwa ne itace ne menene kuma kwari ne duk menene halitta ce ko waye mu Allah ya yi shi kadai za mu ma bauta idan muka kuskura wannan bautai da sujada wannan bautai da sallah wannan bautai da neman agaji da neman tsaro da neman miye muka nema a gurin wani abokin halitta to mun yi shirka na'am sai Allah kadai za mu ma
Allahu akbar. La malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Ba wani mala'ika ba makusanci ko wani annabi wanda Allah ya aiko. Duk wanda ya kuskura ya bi su, Allah ya ce ya karya mai baya. Zai ce fa shuda. To inda ake zancen ba mala'ika ba annabi, ina kai ina kiran wani aljannu? Ina kai ina ke ina zuwa gurin wasu ƴan cin kare? Ina ke ina zuwa gurin ƴan subu da ƴan duba? Wanda annabi ya ce duk wanda ya je gurin ɗan duba sallar shi ta kwana 40 ta lalace. In ka gaskata shi da abin da ya faɗi maka, ka kahurce ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Nawa mutane suke zuwa gurin ƴan duba a yanzu? Nawa ƴan duba suka halakar da su? Ya kamata mu dage ta mu gane mu koma kan aqida ta gaskiya. Sai Allah ya ce mine wa ma zaduhum ghaira tatbiq. Ai wannan bisu ƙara musu komai ba sai asara da nisanta daga rahmal Allah. Asara kawai da walaƙanci suka ƙara musu. Ka zo ka yi tabauta wanin Allah, sannan kuma ka yi asara ka taɗe, kuma a tashi ranar kiyama Allah ya bamka ka cikin wuta. La haula wala quwwata illa billah. Sai ka kagaba. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. الله سبحانه وتعالى يقول وكذلك حكم الأمر ينديك وانا إرن الأمر أخذ ربك كاما أبنججنك lokacin da Allah ya yanke hukunci zai durmiyar da wata al'umma. Haka ne al'amarin yake, kamun ubangijinka idza akhadha alqura wa hiya zalima. In ya kama wata alƙarya, wani gari, wani birni, alhali yana cikin zalimta kanshi, babu wanda ya isa ya maido, babu wanda ya isa ya tsare, sannan kuma a lahira halawan an saka ka wuta, babu wanda ya isa ya guddo ka. Yamana wa ma tuguni anhu maluhu idza taradda. Lokacin da ya gangaro cikin jahannama, dukiyar shi da duk abin da ya tanada ba ta mai amfanin komi, ba a cewa ai wane ne a taro shi a maido shi, ina magana ta kare. Saboda haka gyara kayanka bai taba zama sauke mu raba. Allahu akbar. Sai Allah ya ce mi wa hiya zalima ko in akhadahu alimun shadid. Lalle kamun Allah mai tsanani ne, mai tsananin zafi ne, kuma shadid mai tsanani ne, damƙa. Tsananin zafi da tsananin damƙa subhanahu wataala in ya kama ka, kuma babu wanda ya sai ce ka sai shi Allah, kuma Allahu akbar, sai shi Allah subhanahu wataala. Sai ka ka gaba. Inna fi dhalika la ayatan liman khafa 'adhabal akhirah dhalika yawm مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. الله سبحانه وتعالى إن في ذلك لآية. للي أتكم ونا تندق النبي نوح هزوا النبي موسى بيان دمكي إن في ذلك لآية. للي أتكم ونا أقوي آية أقوي آية كي كلورا kalura ga abin da suka yi wa Allah ya halakar da su, kai kaka kuskura ka fada cikin wannan abu. Ga wahala, ga irin kutulce ma Allah da suka yi wa Allah ya halakar da su, kuma ranar kiyama Allah ya saka su cikin wuta. To ana kiranka kai mai sauraro, ka shedin ka wakal ka fada irin wannan abubuwa. Allah ya mumu ka shedi guri da dama. Ku duba duk irin zunuban da wannan annabawa suka isko mutanen su suna yi. Dalilin zunubin wannan aka halakar da mutanen, an same shi a cikin al'umma, ko ba haka bane? Tun daga annabi Nuhu har zuwa yanzu, irin zunuban da mutanen suka yi Allah ya halakar da su, to irin wannan zunubin an same shi a cikin wannan al'umma. In ba dan Allah ya yanke hukunci ba, sai lokaci ya yi na busa, ai da tuni an halakar da mu. Allahu akbar. Da tuni an juye da mu, da tuni magana ta ƙare. Amma Allah ya yanke hukunci sai ranar kiyama. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana can madakata, ya tsaya yana tsamanka, kuma sai ka zo ka je ka cika ranka ba babbaka, ka ina duk abin da kake, sai an zo za a ga muka samu abinka ko munka a hannunka. Sai ya ce akwai aya gawa liman khafa azabal akhirah, ga wanda ya ji tsoron azabal lahira. Dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas. Ita azabal lahira
ita ranar lahira wannan wannan ranai dalika wannan ranai yawmun majmu'un lahu nas rana ce da za a tattara mutane kaf gaba daya wadhalika yawmun mashhud wannan rana ce ta halarta ranar kiyama Allahu akbar mutane sai an tattara mu a guri guda gaba daya mu za a tattara mu a guri guda Allah ya sabko da mutum da aljani da dabba da zakara da kaza kodanan kwari da dabbobi gaba daya sai an tattara mu Allahu akbar Allah ya sabko mala'iku ta sama ta farko su zo su mumu kewaya goma a sabko mala'iku ta sama ta biyu su zo su mumu kewaya goma da mu da mala'ikun sama ta farko a sabko mala'ikun sama ta uku su zo su mumu kewaya goma da mu da mala'ikun sama ta farko da ta biyu na sama ta hudu su sabko su ma su mumu kewaya goma na hudu na biyar na shida na bakwai kowanne aka zubo su sai su kewaye musu kewaya goma muna tsaka mu kadai da mutane da aljanu da gobe Allah zai kira ya ce ya ma'ashar aljinni wal ins ya ku tare mutane da aljanu in istata'tum an tanfuzu min aqtar samawati wal ard fanfuzu idan za ku iya tserewa yau ku bi sassa na sama ko ku shige kasa ku tafi mu gani ku tafi ku tsere ku tsere ina ma su cewa za su yi saranda da mutum su sashi aljanna ina ma sai da ma mutane aljanna tun nan duniya a tsere a gani mulkin a yau na Allah ne la ilaha illallah sai Allah ya ce la tanfuzuna illa bi sultan Allahu akbar ba za ku iya tserewa ba sai da hujja yau ba za ku iya tserewa ba sai da hujja wanda kai musulmin ma kuka yake ya rasa inda zai sa ran shi balle kafuri Allahu illallah eh mana ku duba Aisha lokacin da za ta mutu me tace hankalinta ya tashi Aisha radiyallahu anha suka zo suka ce ya Aisha me kike ta da hankalinki ke ce mata annabi wanda yayi so gabaki daya a yau kuma an samu wasu ƴan shi'a suna zagin ta suna zagin Aisha la haula wala quwwata illa billah ke ce mata annabi wanda yayi so har tambayi annabi wa kai so yace Aisha suka ce a cikin mazaje yace babanta Allahu akbar sace ii wa aidan kuma ha ke ce wa saboda ke Allah ya sabko ma mutane ruhsa ake kasaru ake taimama lokacin da za a yi sallah taimama da kika yadda wani dan kwandage ki ana ta nema har lokacin la'asar yayi babu ruwa aka ce ai taimama aka ba mu rukusa kun mu rasa ruwa mu yi taimama saboda ke wa Aisha Allah Aisha tace ii wa aidan kuma ha sai mi ke ce wa saboda ke munafikai da suka kulla miki ƙarya suka kulla miki ƙarya ta zina Allah da kanshi daga bakwanin rufai aiko surori suka ayoyi suka wanke ki suka ce ke ku danta ce su kuma munafukai ne Allahu akbar suna menene suna tunatar da Aisha darajarta amma ina ita ba wannan ba take kallo ta suka ce to me kike tsoro ya Aisha kun san abin da tace Aisha ce ta yi killatu zat karancin guzuri tana ga duk abin da ta yayi kadan wanda za ta kai ma Allah ya gama ta da habibinta rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan Aisha ta ce haka to ina wa ni ina wa kai ina wa ke mu ku mu ce yaya ina guzurin namu yake ina guzurin namu yake ya jama'a me za mu kai ma Allah ya sanya mu aljanna ya gafarta mana ya kamata mu bincike kanmu ya kamata kowa ya sama kanshi ruwa ya kamata mu zamanto daga cikin bayin Allah nagari masu tsoron Allah masu tunani cikin ayoyin Allah wadanda in suna sallah suna kuka don tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ba don kowa ba ba don wani ya gani ba ba don wani ya yaba musu ba mu zamanto mun maida al'amarinmu mun kori shaidan mun maida al'amarinmu ga Allah Allahu akbar la Allah za mu je da abin da Allah zai gafarta mana wallahi rayuwa wahala gare ta kwana lahiya tashi lahiya shi kake magana ta kare huk ba a shirya ba sai kabari baka shirya ba sai kabari sai ka ji an maido ma hankalinka sun binne ka sun tayi kira na farko da za a maka a cikin kabari ya bin adam ya dan adam dafanuka wansaraf sun binne ka sun tayi sai ka ji sawunsu sab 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 magana ta kare daga nan kai kiyama ka ta tashi Allahu akbar kuma mu sani shedan ba wanda yake yaudara sai samari wanda shi kullun saurayi shi yake bai isa mutuwa ba kullun
irin kai ji kake baka isa mutuwa ba da saura sai na girma sai na yi kudi sai na yi gida sai na yi arme na yi yara FBFA fam bila kwacin arjam kuma wannan take shi ma tsoho kullun sama yake da saura wallahi wani ba aihe shi ba ma wani ya ce ya ya mutu wani kwana bakwai ya mutu wani shekara ya ishe ka misali ka duba shekarunka ka yi tunani a ungonku babu wani wanda bai kai ba ya kai ya mutu ashe ka isa mutuwa ashe ka isa mutuwa tunda akwai kananka wanda bai kai ba ya kai a shekaru ya mutu mu gyara gamuwanmu da Allah ya jama'a mu gyara gamuwanmu da Allah gaba daya mu koma ga Allah subhanahu wataala sai Allah ya ce dalika wa dalika yawmun mashhud rana ce wanda take abun halarta za a halarci wannan ranar kowa kowa sai ya halarci wannan ranar baka iya boyewa ba baka iya tserewa ka ce ba kai ba banda kai za a yi wannan ranar kiyama ka ki kaso sai ka zo akwai hadisin wannan wanda ya ji tsoron gamuwa da Allah yace in ya mutu a kona shi a sheke to kai saura a zuba ruwa saboda yayi banna idan ya gamu da Allah Allah zai kwashi kashi da ya mutu kuma aka mai haka nan wasiya ce Allah ya umurci iska ta maido kurai aka yi wayi iskai aka umurci ruwan ya maido aka tada shi sai ga shiga Allah Allahu akbar kenan kun gudunka sai ka zo abinda ba zai barka ba gare ka gyara sai Allah ya ce mai kuma wa ma nu'akhiru illa li ajalin ma'dud yawma ya'ti la tukallam لا تكلم نفس إلا بإذنه يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد الله سبحانه وتعالى يتمنى وما نؤخره أي بقومي بيسا مكداكة التاشي كيامي إلا li ajalin ma'adu sai dai lokaci ne abun ambato wanda Allah kadai ya san shi Allahu akbar Hausawa suna cewa meye dadi dadi shine lokacin da baka san ba wai ranar da zaka mutu yayi kowane dadi dadi babu wanda ya san ranar kiyama buga ba cikin hadisi Jibril lokacin da yazo ya tambayi annabi yace fa akhbirni an sa'a ba ni labari yaushe ne tashin kiyama sai annabi yace mishi mal mas'ul anha bi a'lam min as-sa'il ba wanda aka tambaya da ita bane mafi sani ga wanda ya tambaya annabi yana ce mishi da ni da kai duk mu san ba yaushe ne to idan annabi sallallahu alaihi wasallama bai san ba yaushe ne tashin kiyama idan mala'ika jibril shugaban mala'iku bai san ba yaushe ne tashin kiyama wane ne zai faɗi ranar tashin kiyama babu wanda ya san shi wane ne ya san tashin kiyama babu wanda ya sai sani yana daga cikin mafatihul gaib al-khamsa mafatihul gaib khamsa wanda babu wanda ya san su sai Allah annabi bai san su ba bai san ba yaushe ne tashin kiyama jibril bai sani ba balantana yanzu turawa su yi ta faɗin mu rana kullun da ake sawa ana wuce shi kullun da ake sawa ana wuce shi za a yi tashin kiyama ran kaza duk mutane su shishirya karshen duniya ya zo ai ga wani katon dutse nan ya tunkaro planet din mu za su gwabru sai ranar ta wuce ya ce ai gocewa yayi suka yi kace ba wanda ya san shi kawai ba wanda ya san shi sai Allah subhanahu wataala yawma ya'ti ranar da zata zo tashin kiyama ai la takallamu nafsun illa bi idhni Allahu akbar shine bayanin shi la ta takallamu nafs ai wata rai bata isa bata yi wata magana sai da izinin Allah gaskiya fa minhum shaqiyun wa sa'id a cikin mutane akwai shaqi da malmalalle kuma akwai sa'idi dan aljanna akwai shaqi da malmalalle wanda za a kai shi wuta direct akwai sa'idi dan aljanna Allah ya samu daga cikin su ada Allah ya samu cikin aljanna ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan kai ka sani mu bamu sani ba Allah ka sanya mu cikin aljanna aljannan Allah annabi yake cewa ala inna sil'atallahi galiya ku sani kayan saida wannan na Allah mai tsada ne mai tsada ne ala inna sil'atallahi aljanna kayan saida wannan na Allah ita ce aljanna Allah ya sai rayukanmu da dukiyarmu mu bada su a kan tahiyar da aiki na alheri mu yi da kanmu mu kuma ya bamu aljanna rabi halbai ya abaya haya wannan kasuwanci ya ci riba
Allah ya sa mu daga cikin aljanna amin kuma Allah ya raba mu daga shedan amin daga nan zamu tsaya abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure daga mu ne Allah ya raba mu da zanubin da aka yi ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mun sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sababin shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon bunta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta Rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar Subhana rabbika رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين